kaga dai neman abincin nan nake zuwa wuni kullum a rana. Masha Allah. Amma wallahi da wadda Atiku ya ban miliyan 100 a ce na daina bara har abada. Gara Buhari ya zauna ya laccan Allah da zan karu da ita kuma har abada na yarda da shi. Wallahi shi nake so Allah da. Duk inda ya kada ina nan. Haka ne? Buhari duk inda ya kada ina nan. Kai Buhari da aka ce ya kawo yunwa Atiku zai kawo abinci? Allah shi ke kawo yunwa. Ba Buhari bane. In Buhari na kawo yunwa to ya aka yi kuma shi Buhari to in ya kawo yunwa yana kashewa kenan ko Allah shi ke kashewa ya raya kuma Allah shi ke kawo yunwa shi ke kawo sauƙin yunwa shi ke kawo arziki. Allah biya mutumina. To ka ji ba ka ni wani cin cewa akwai sanadi? Wai akwai sanadi. To sanadin ka gyara kanka kai ma. Alhamdulillah malam. Ina ni wato da ni zan gyara kaina. Da kai ka gyara kanka shi ma mai magana ya gyara kanshi. To sai kaga Allah ya kawo mana sauki. Sai kaga Allah ya kawo mana wani sauki. Allahu akbar. Malam Allah ya ƙara buɗi. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Nagode. Allah saka da. Amin.